Babbar magana, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya, ma'ana an kai masa farmaki ko kuma an yi yunƙurin assassinating ɗin shi a fadar White House ana tsaka da gudanar da dinner wanda manyan ƙasa sun hallara, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa da sauran muƙarraban gwamnati, wanda aka ga wani mutum ya zo kamar walƙiya ya keta shingen bincike, ya kutsa wannan guri, wanda ya fara yunƙurin yin harbi har ta kai ga ya harbi jami'in tsaro, sai dai wannan jami'in tsaro bai rasa ransa ba sakamakon bullet proof da ta tare harbin da shi wannan maharbi ya yi, wanda a lokacin da wannan maharbi ya kutsa ya yi wannan harbi, jami'an tsaro sun yi nasarar kama shi, kamar yadda kuke gani zan sanya muku hoton shi, a daidai lokacin da aka fara wannan harbe-harbe an ga yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tashi yana shirin tserewa, firgici har ta kai ga sa shi ya faɗi ƙasa, jami'an tsaro suka ɗaga shi suka samu dai suka ƙetare da shi, babu wani mutum da ya ji rauni a wannan hari da aka kai, kuma shi wannan maharbi already yanzu haka ya riga ya shiga hannu, ana nan ana ci gaba da bincike domin gano musabbabi da dalilin faruwan haka ko ma su waye suke bayan wannan farmaki. Na san a daidai lokacin da nake hakaito muku wannan labarin dole kuma wani abu ya fara zuwa cikin zuciyarku, ai ko kamar dai yadda na san kuna tunanin haka to kowa ma a duniya haka yake tunani, wato har an fara ɗora wannan laifi zuwa ga ƙasar Iran, har an fara tunanin ko dai ƙasar Iran ce ta shirya ɗaukan nauyin wannan farmaki domin ta ɗauki ko dai ƙasar Iran ce ta shirya wannan farmaki domin ta ɗauki fansar kisan Ayatollah Ali Khamenei da kuma muƙarraban gwamnatin ƙasar Iran da shugaban ƙasar Amurka da shugaban ƙasar da Prime Minister ƙasar Isra'ila suka jagoranta, wanda wannan lamari na faruwa har an fara raɗe-raɗi, an fara furta waɗannan maganganu, sai dai an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin da kansa ya fito ya ƙaryata wannan magana, ya kore wannan zargi da ake yi da gaggawa, ma'ana ya ce baya tunanin cewa ƙasar Iran ce ta ɗauki nauyin kai masa wannan farmaki. Zan sa muku rubutun ku gani kamar yadda gidan jarida na Al Jazeera suka wallafa. Na san za a zo wannan gaɓa, wato shugaban ƙasar Amurka dai ya yi ma mutane fa laifuka da dama, hasali ana ganin cewa kamar wai ƙasar Iran ce kaɗai take da matsala da shi, a'a akwai mutane da dama da suke da matsala da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin gida da wajen cikin gida. Na farko idan kuka kalli abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya, kowa yana amfani da wata gaɓa ne da zai iya cin moriyar wannan gaɓa ya isar da saƙonsa ko ya cimma burinsa, amma maƙiyan da wannan shugaban ƙasa yake fama da su a ƙasar Iran za ta iya zuwa ma ta uku ne nake tunani, idan aka kalli irin takun saƙar da ke tsakaninsa da ƙasar Rasha, wanda a kwanaki an ga yadda aka yi yunƙurin kai farmaki fadar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ta hanyar amfani da drones, wanda daga baya ƙasar Rasha ta gudanar da bincike, matuƙar bincike, har ake ikirarin cewa kamar intelligence ɗin ƙasar Amurka ne suka ba da satar ansa akan yadda za a kai wannan farmaki a fadar Vladimir Putin, wanda wannan hari bai yi nasara ba. Ƙasar Rasha ta yi nasarar kakkaɓe waɗannan drones da aka saita za a kai hari gidan shugaban ƙasar Rasha a kashe shi, wanda har aka ga shugaban ƙasar Rasha ya fito ya mai da mummunan martani, wanda shi ne karo na biyu da ƙasar Rasha ta harba Orishnik missile ta nuna ɓacin ranta bisa wannan yunƙuri da aka yi. Daga bisani dai an ga Rasha bata ci gaba da waɗannan maganganu ba akan yadda aka kai mata wannan hari da ma su waye suke bayan wannan hari, amma dai an alaƙanta hakan da ƙasar Amurka. To a nan idan ana duba su waye suke da hannu ko kuma za su iya ɗaukar fansa ko kuma ƙoƙarin hallaka shugaban ƙasar Amurka, to ana iya sa ƙasar Rasha, domin takun saƙan da ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Rasha ya wuce duk yadda al'umma suke tunani, domin duk yadda ake kallon cewa Ukraine ce take faɗa da Rasha, wannan fa faɗan ba na Ukraine ba ne, wannan faɗan ba iya na ƙungiyar NATO ba ne, wannan faɗa na Amerika ne, gaba da gaba ake yin sa, sai dai kawai ana fakewa da ƙasar Ukraine ne, amma su ƙasar Rasha sun san su waye asalin maƙiyansu. To idan ana neman suspect na farko su ma za su iya shiga fage na farko, bisa wannan dalili da na kawo muku na shirya ko kitsa kai hari fadar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda aka yi nasarar daƙile wannan hari. Haka zalika shugaban ƙasar Amurka yana fama da maƙiya a cikin gida, wato shugaban ƙasar Amurka a cikin ƙasar Amurka yana fama da maƙiya, ɗimbin maƙiya, bisa tsare-tsare da gwamnatinsa ta zo da su, waɗanda suke ƙuntata ma 'yan ƙasa da bore da ake ma waɗannan tsare-tsare, musamman koran baƙin haure
da tsangwamarsu da ƙoƙarin tarkata su ya mai da su ƙasashensu da dai abubuwa makamantan haka, wanda ina ganin kamar in kun ga hoton wanda ya kawo wannan farmaki kamar ba farin mutum ba ne irin a ce Ba'amurke ko dai makamancin haka, duk da dai ba a riga an gudanar da bincike waye wannan mutumin ba, ɗan asalin ƙasar Amerika ba ne, ɗan wajen ƙasar Amerika ne, ba mu kai ga binciko haka ba, amma na san zuwa nan da an jima kaɗan komai zai bayyana game da shi wannan mutum wanda ya zo ya kawo wannan farmaki. To wannan na ɗaya daga dalili na biyu kenan da al'umma suke ganin cewa za a iya farmakar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bisa irin wannan policy da tsarin da ya zo da shi na tsangwamar baƙin haure da kwashe su yana mai da su zuwa ƙasashensu. Haka zalika al'ummar ƙasar kai suna ta ƙorafi ga dai abubuwa suna ta faruwa, musamman waɗannan jami'ai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙirƙira ICE, waɗanda suke takura ma al'ummar ƙasa, kai har ma da fararen fata. An ga yadda ake yawan ƙorafi game da irin waɗannan abubuwa. Ga kuma hauhawar kayan masarufi da tsadar rayuwa duka dai da tsare-tsare na mulkin wannan shugaban ƙasa ya kawo, musamman wannan yaƙi da ya faɗa da ƙasar Iran, wanda wannan yaƙi na ɗaya daga cikin ba ma ƙasar Amurka ba, ilahirin mutanen da ke faɗin duniya suna ji a cikinsu. Kai da kake kallo na ɗan Najeriya ko ɗan Afirka, kai kanka na san wannan yaƙi ya shafe ka. Kafin a fara wannan yaƙi mai dai muna ganin ya yi tsada, ya kai 800 da ɗan ɗoriya, amma yanzu magana ake ta mai ya kai 1,300 da wani abu, wanda duka dalilin wannan yaƙi da ake yi a ƙasar Iran kenan. Wanda mu fa da muke Afirka kenan ba da buƙatar Strait of Hormuz mai a ƙasar mu ake haƙo shi, ku kalli halin da muka shiga. Ina kuma ga su sauran ƙasashen Turawa da su kuma sai sun ƙetare wannan hanya. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake ganin cewa wasu maƙiya na musamman za su iya kai ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump farmaki. Wato dalilai da dama dai na iya nuni da cewa shugaban ƙasar Amurka na ɗaya daga cikin shugabannin da dama ire-iren waɗannan abubuwa za su iya faruwa da shi, duba da irin tsare-tsarensa da yadda yake tafiyar da lamura a faɗin duniya cikin gadara da izza da murƙushe duk wanda ya ga dama. A cikin gida ƙasar Amurka ana fama da shi, a waje ana fama da shi, ga ƙasar Iran, ga ƙasar Venezuela, ga next target ɗin shi ƙasar Cuba, ga barazana wa ƙasashen da ke cikin ƙungiyar NATO. Wato wannan hari da aka kai wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, shi kanshi na san ya yi saurin cire ƙasar Iran ne duba da irin takun saƙan da yake da mutane da dama a cikin gida da waje. Duk da dai ƙasar Iran ɗin ma na ɗaya daga cikin gaba-gaba waɗanda ake ganin akwai possibility ɗin da yiwuwar a ce suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo wannan farmaki, amma dai shi kanshi ya san cewa fa yana da wasu maƙiya na musamman baya ga ƙasar Iran. Wato wannan lamari dai ya matuƙar tada hankali, ya ƙara nuna walle na ƙasar Amurka. Mutanen da suke yunƙurin haddasa yaƙi da bambame mutane, a jefa bamabamai, a kashe sojoji, ai waye-waye, yau dai an ga yadda suka shiga cikin ɗimuwa da firgici, wato sun fi kowa tsoron mutuwa, amma kuma su ne nan suke ƙirƙirar dalilin mutuwar wasu waɗanda ba su zo ba su gani ba, saboda ba su ba ne ba kuma 'ya'yansu ba ne. Amma yanzu ku duba fa, bindiga ce aka shigo da ita, shi wannan maharbi ya shigo da bindiga pistol da kuma wasu 'yan wuƙaƙe da aka samu a jikinsa, wanda ku kalli yadda kiyos ya tashi, hankalinsu ya matuƙar tashi, suka ruɗe, wanda shugaban ƙasa har yana tashi garin guduwa yana faɗuwa. Aka nuna wasu daga cikin muƙarraban gwamnati suna kuka, mataimakin shugaban ƙasa shi kanshi aka yi evacuating ɗin shi, aka samu aka tseratar da shi. Mutanen nan sun shiga cikin ɗimuwa da firgici. Ku duba fa, bindiga pistol kawai, sai 'yan wuƙaƙe da aka kama wannan mahari da shi, amma ku kalli halin da mutanen nan suka shiga. Amma su ne suna nan a laɓe, ana ba su kariya, suna tura sojoji, ana harba miyagun makamai, suna rushe gidajen mutane, suna karkashe mata da ƙananan yara. Ku duba harin da suka kai a farko-farkon wannan fara yaƙin nan, ana maganar ƙananan yara 'yan makaranta 180 suka rasa rayukansu a hari guda ɗaya kawai, banda sauran al'umma da suka rasa gidajensu, aka rasa mutane da dama a waɗannan yaƙe-yaƙe da suke haddasawa, suna daga ɓoye. Amma yau ku duba hari aka kawo musu, yadda suka shiga cikin ɗimuwa da firgici, suka shiga tashin hankali, wanda wannan yake nuna cewa mafi akasarin masu haddasa wannan fitinar saboda ba su bane gaba-gaba a cikinta, haka zalika abin ba zai shafi 'ya'yansu ba. Amma dai wannan ya nuna cewa su sun fi kowa tsoron mutuwa, amma kuma sun fi kowa ƙirƙiro bala'i da masifu a faɗin duniya. Na san dai bayanai ingantattu za su biyo baya game da dalili da musabbabin faruwar wannan lamari, yadda dai kun san halin ƙasashen mutanen. Wasu abubuwan in dai ya zamana tawaya ne a kansu, ɓoyewa suke. Da dai wata jarumta ce ko wani abu da suke so su yaɗa na farfaganda, cikin ƙanƙanin lokaci za ku ga wannan abu yana ta yawo
kamar yadda suka buƙaci hakan ya kasance. Wato ba dai wannan ba ne karo na farko shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya taɓa fuskantar irin wannan hari, wanda an ga lokacin da yake yawon kamfe the same day an taɓa yunƙurin kai masa irin wannan hari, wanda har ma a wancan karo an yi nasarar harba harsashin ya zo ya gogi kunnensa, aka ga kunnensa yana fitar da jini, wanda daga bisani aka kama wanda ya yi wannan aika-aika, wanda aka yi nasarar kama shi. Sai dai lokacin da aka fara wannan yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, an ji lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ƙoƙarin jingina wannan hari da aka kai masa da ƙasar Iran, cewa ai wannan hari kamar Ayatollah Ali Khamenei ne ma ya kitsa shi, har yana cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓa yunƙurin assassinating ɗin shi, ba su yi nasara ba, shi kuma ga shi a wannan karo sun yi nasarar maida musu da biki. Wanda wancan karo lokacin da lamarin ya faru ba a jingina lamarin ga ƙasar Iran ba, shi ma an jingina shi ne kawai da abokanan hamayya na siyasa, wanda a lokacin kwata-kwata mahukuntan ƙasar Amurka ba sa buƙatar shugaban ƙasa Donald Trump ya zama shugaban ƙasar Amurka. Ana fafatawa tsakanin shi da mataimakiyar Joe Biden, wato Kamala Harris, wanda wannan ita ce abokiyar hamayyar shi a wannan karo, wanda ake ganin kamar wannan hari daga abokanan hamayya ne. Amma sai dai daga bisani lokacin da aka fara yaƙi, ina jin in masu bibiya ba su manta ba, an maida wannan lamari kan ƙasar Iran a daidai lokacin da aka fara yaƙi, wato ma'ana ana neman dukkan wata excuse da za a jingina ma ƙasar Iran laifi ko alhaki, ko kuma duniya kada ta ga laifin ƙasar Amurka na kashe Ayatollah Ali Khamenei da ta yi a wannan hare-hare da ta kai, wanda aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kanshi yana faɗin irin waɗannan maganganu, wanda kuma sai ga shi a wannan karo ana tsaka da yaƙi tsakaninsa da ƙasar Iran, irin wannan lamari ya faru. Na san dai abubuwa da dama za su fito wanda ba zan iya prediction ɗin yadda za su kasance ba, amma na san zai wuya ba a alaƙanta hakan da ƙasar Iran ba, domin a yanzu dai su ne suke tsaka da yaƙi gaba da gaba, ga kuma irin ɓanna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya yi na hallaka musu jagorori a ƙasarsu, wanda su ma dai an san maybe ba za su haƙura ba, za su ɗauki martani, wanda wannan shi ne halin da ake ciki. Wannan kuma ya ƙara nuna wallan ƙasar Amurka. Ko da yaushe za a zo ana ba da labari irin su ne number one a faɗin duniya, harkar tsaro, harkar kaza. Jama'a dai ku kalli yadda shugaban ƙasa guda yadda aka yi kai farmaki har inda yake, wanda da bisa tsautsayi ma za a iya kaiwa ga cimma abin da aka je nema. Tunda dai a ce har wannan mahari ya iya ƙetare shingen tsaro, ya kutsa, ya yi harbi, har ya sami jami'in tsaro a ƙirji, sai dai jami'in tsaron kawai abin da ya hana shi mutuwa sakamako ne na bulletproof da yake jikinsa. Lallai wannan ya ƙara nuna gazawarsu a harkar tsaro, kuma mafi akasarin duka abubuwan da suke ba da labari akan mu ne kaza, mu ne kaza, wallahi jama'a duk mafi akasari farfaganda ce kawai da labaran ƙarya, domin su firgita duniya, su nuna izzarsu da ƙarfinsu. Kun ga dai a harkar tsaron cikin gidansu yadda lamari ya kasance, a harkar yaƙe-yaƙe dai a filin daga ma dai duka dai babu wata nasara, wanda kullum waɗannan mutane asirinsu ƙara tonuwa yake, yana ƙara bayyana gaskiya game da waye su, da kuma irin raunin da suke da shi. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki. Ku biyo mu a bidiyo na gaba da za mu kawo muku da rana, za mu bincika sosai domin mu gano wane ne wannan makashi, ɗan wace ƙasa ne, shin ɗan ƙasar Amurka ne, shin an gano waɗanda suke da hannu a cikin lamarin, da na san dai abin zai iya ɗaukar lokaci maybe kafin a bayyana waɗanda suke da hannu a lamarin, amma dai na san za a binciko ɗan wane ƙasa ne da kuma dalilin musabbabin faruwar hakan, kafin a kai ga binciko waɗanda suke da alhakin kai wannan farmaki. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.